Na Ali Bashir. To me ke tafa da kai? Ni wannan ina son in yi aure ne, amma ina son mai hali saboda ina da sana'a ya dan buga takalma kuma zan iya ɗauka sadaki in bayar. Amma ina son gaskiya mai hali ko mai shekara nawa ne ban da matsala tare da ita. To idan ka ce mai hali mutane abin zai zame musu kamar bawai ko kuma ya zama da harshen damo. Mai hali mai kyau ko kuma mai kuɗi? A'a mai kuɗi. Gaskiya mai kuɗi. Wacce za ta iya ɗaukan nauyin kanta ta ɗauki nauyin kanka kenan? Kwarai kuwa. To kuɗin ma kaga hawa-hawa ne. Kamar mai biliyoyi ko mai miliyoyi? Mai biliyoyi ko mai miliyoyi ne ma ba matsala. Dai kuɗi ne inda ta san cewa tana da shi. Ba da shi kawai dai karar kama wannan nawa. Kar kama ta kira na cikin wayata. To misali idan har wacce take son ka ta ji kuma amma tana da 'ya'ya da yawa manya wasu ma sun girme ka, babu matsala wannan? Ba matsala in dai ba za su dame ni ba ko ba za su takura min ba dai gaskiya na wahala ba matsala. To ya batun shekaru? Shekara ta 26 ne. Karin matan gaskiya ko 80 ko 70 dai ba matsala in dai tana da shi din ni ba wannan bai zai shafe ni ba. Yawwa. To wasu sukan zaɓi su ce mace ga irin wacce suke so, ko fara ko baka doguwa ko siririya da sauransu. Kai me zaɓinka a nan? Ni zaɓi na kawai inda tana da hankali ba ta da matsaloli da nake so ko ya tafi.